ayya za ya kalamun rubutun kakararri zo ka ji inda masana ke a jarauna gaban ɗan sarki mamadi Gaji kadai gidan Ali mai karni na 15 mai fatimi ya sanyo sai da sharif alhaji. to baka ci kafu bangaza sun tura ka sun gaji zini sun gane Fatima ce ke maka gaji